sannan maganar da na ce ita ba yar halak bace shegiya ce, ubanta sai da ya haife ta da ita da yayanta, sannan aka zo aka daura aka yi musu gyaran aure in ma an yi. Wata ita ce jagoran ku. In dai Kaltuma ta fita ta karanta Fatiha daidai, in dai ta karanta Fatiha daidai, na rantse da Allah zan saya wa Kaltuma sarƙar gwal, kuma wallahi sai an rataye ku. Kuma ku karamin yayi, duk da a cikin waɗanda daga suna yin maganganu akwai wanda ya ce wai kin masa barazanar kisa ko? Ni ki mun barazanar kisa don uwarki, wallahi kina kan gadon ki zaki da na kwankwasa mutum, na kwankwasa maguzancin Hausawa ba kafin zuwan musulunci. Domin dan jahannama abin da ya ce, dan jahannama ya ce ai asalin addinin maguzawa na iyaye da kakanni na Hausawa shine mace duk wanda ya ga dama zai iya kama ta ya zina da ita ko zai iya kama ta ya sadu da ita a duk lokacin da yake so. Ya ce aure musulunci ne ya kawo kuma matsa mutane ne, kuma mace a addinin gargajiya in ji dan jahannama ya ce mutum na da damar ko mace na da damar ta fita tsirara. Shi yasa ma yarinya fim din nan TikTok din nan da ta yi tsirara, kowa ya ji lokacin da dan jahannama ya saki bidiyo ya ce a nema masa lambarta domin irin su yake nema, ta yi daidai da irin addinin da yake kira. Saboda haka ai addinin da kuke kira ai shi yake indicating ku mazinata ne, tsinannu ne ku, hanyar da kuka yi ba hanyar aure wace. Addinin da kuke kira bayan shaidu da muke da su wanda suka tabbatar da ku din ƴaƴan zina ne, in kuma kuna ganin ƙarya ne ku kawo wannan ayat, kamar yadda na faɗa ayat da ka kawo ta wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wannan ayat da kaje ka kawo kace wai ni za a zane ni, to ai in dai za a zane ni akan wannan a misali a ce ma na kasa furubin kaina in kawo dalilan da suke nuna Kaltuma yar zina ce, to ai wannan akan wannan ayar idan an karanta ta kan Kaltuma sai an rataye Kaltuma don uwarta, rataye ta za a yi tsinanniya. Domin Kaltuma ba sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na 3 a gurin Kaltuma ta ce mai dan zina, kowa ya je duba shafin ta ya gani. Bayan shi su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, su Malam Muhammad, su Malam Mahmud Abubakar, su Gumi Abubakar Mahmud Gumi, duka su Malam Dahiru Usman Bauchi, su Malam Ibrahim El-Zazzaki, duk wani babban malami, su Malam Sheikh Qaribullah Nasiru Kabara, waɗannan duka a jefar Kaltuma a gani duka ta tattara su ta ce ƴaƴan zina ne su, ƴaƴan gaba da Fatiha ne. To in dai ni saboda na ce wa Kaltuma ƴan zina in dai har na kasa kawo hujja din kuma za a mun bulala, to na rantse da Allah Kaltuma sai an fille don uwarta namanta sai an sassara shi gutsi wani ma ba zai samu ba. Domin ka kalli waɗannan mutanen da na kawo sunayensu wanda kowanne a gurin al'ummarsa mutum ne na musamman, mutum ne mai daraja mai matukar muhimmanci a gurin al'ummarsa, kowanne da na kawo, kowanne jagora ne a cikin mutanensa, amma ta ce musu ƴaƴan zina, ta ce su ɗan gaba da Fatiha ne. Shine ni zaka fito ka kafa mun hujja? In da ne kai fitowa za ka yi, na rantse da Allah da daga ranar ka daina faɗan wannan magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka ce mun ne ina kawo ayoyi ba daidai ba ko in ji ka? Ai in da ne kai din ka haifi uwarka ta haife ka da jini, kai dadiran Kaltuma, abinda baka so in faɗa, abinda ya kamata ka yi ayar da na kawo ba daidai ba sai ka aiwata ne magana akan ku, sai ka sata, in ka sata a ji yadda na karanto sai ka zo ka ce mun to ba daidai na jawo ba, tunda ai na kawo ayoyi guda biyu, sai da na kawo ayoyin na dire su tsaf, sannan na zo ne magana akan abinda kuke kokarin kawo da mutane akai. Na farko kenan. Aya ta biyu da na kawo ta, ko da ka ji inda na jumping ina sani, domin me dama muhallin shahid dina a cikin aya ta biyu din gurin arina manasikana shine muhallin shahid dina, shi yasa kurin na tafi gurin, domin farko na kawo ayar in kai dan iskan gari ne kai, ina sanar da abin da nake yi, saboda haka ka kawo ayoyin, ka kawo inda na karanta aya ba daidai ba. Kuma kai da kake ba ma guje arnan banza da kai da Kaltuma arna, har ku ne za ku zo ku kalle ni ku ce wai ni ban kawo aya daidai ba, hadisan ba da na kawo ba daidai bane ba. Hadisin da na kawo muku annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi magana akan waɗanda suka taɓe ba, waɗanda suka zo suka yi yaƙi ba dan Allah ba, da wanda yaƙi kan kabilarsa, da wanda ya yi yaƙi dan a ce masa jarumi. In kai jahili ne, dabba ne kai, kidahumi ne kai, dama ba ka da ilimin addinin da kake so ka zo kai ƙaryarsa, to ka je ka koma kai karatu tsinanne. Saboda haka ni idan kana ganin ka shirya, ni ba da kai zan yi ba, da Kaltuma zan yi. Ita da take zuwa, ka duba ayar da ta jawo wanda take cewa wai tana son ta yi raddi ga waɗanda
tana so kai wai ta kawo cewa annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya so baffansa ya karɓi musulunci bai karɓi musulunci ba har ransa ya ɓaci, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. To me kaltuma ta ce, kaltuma da ta tashi wannan ayar abinda ta ce innaka lan tahdi, abinda ta ce fa kenan kai da kake da jagorar da take yi wa aya irin wannan karantawar, ta ce wai ayar wai innaka lan tahdi man ahbabta walakinnahu ba walakinna Allah ba, ta ce walakinnahu. Yanzu dan girman Allah idan za a fassara wannan kaga innaka tabbas kai kaddara damirin ya koma kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce lan, kuma Allah ta ce innaka la tahdi, sai wai lan har abada kai annabi sallallahu alaihi wasallama kai ba mai shiryawa bane, ba za ka shirye da kowa ba. Lan haka ta ce innaka lan tahdi man ahbabta walakinnahu, kuma ba walakinna Allah ba, to walakinnahu wannan damirin in kai jaki ne tsinanne, wannan damirin kan wa zai koma? Wannan da ake ce walakinna Allah, maimakon walakinna Allah sai ta ce wai walakinnahu in ji kaltime. Kai in ba dan iska bane kai, yanzu kai da jagorar ka take wa ayat Qur'ani irin wannan karantawa, ni zaka kalle ni kace na karanta Qur'ani bare ka kawo inda ni na karanta ga inda kaltuma take karantawa. Walakinnahu wai ya hadi man yasha, ka rasa ta inda zaka fasara wannan ayar, kwata kwata ba ta fasarwa kamar inda ko malam kasumi ne ko wani cikin malaman gidan kadiriya Allah saka masa da alkhairi, ai ya ce gaba dama wannan ayar wadda kaltuma ta jawo Qur'ani gaba ɗaya babu wannan ayar a ciki, babu wannan ayar a cikin alqur'ani, larabcin kaltuma ne, kuma larabcin ma ba zai iya fassaruwa ba domin in ya fassaru gwaranci zai koma. Tunda ka ce wai innaka lan tahdi man ahbabta walakinnahu, hawa da Allah a zo ni dai kana kallon ruwa kana ce mun wai to in ka isa ba wai kaiwa kaltume wata ita ce jagoran ku, in dai kaltuma ta fita ta karanta Fatiha daidai, in dai ta karanta Fatiha daidai, na rantse da Allah zan siya wa kaltuma sarƙar gwal, kuma in na siya mata na yi mata alƙawari ta faɗi inda za a kai wannan sarƙar ta tura mana a WhatsApp namu ko ta tura mana a taimana DM ta tura mana, wallahi zan ɓoye sirrinta ni kuma zan tura mata da wannan sarƙar, wallahi ne wannan alƙawarin. Ina son in ji Fatihar kaltume, in ji ta karanta Fatiha daidai tukunna ma kafin in tabbatar da ada ta yi musulunci, tunda already yanzu dama ta fita. Yan iska ko ƴaƴan zina, ƴaƴan haihuwar kan titi, in dai ku ba za ku dinga tattara waɗancan malaman da waɗancan manya-manyan mutanen da mu a arewa a gurinmu manya ne sun kai sun isa, inda za ku dinga tattara waɗancan kuna ce musu ƴaƴan zina. Ni ne na ce wa kaltin wai yar gaba da Fatiha, wanda ni ina da dalilai ma ina da hujjoji, ni ne zaka zo kana gaya wannan. To ni abin da nake so da ku, ni yanzu na daga yau nayi da kiliya ku kai ni kotu in ƴaƴa ne ku, in kuma ku ba ku je kotu ba dan girman Allah idan kun isa da kaltume da waɗannan marasa kunyin dadiro waɗannan nata wayannan yan iskan da suke tare da su, idan ƴaƴa ne ku fita ku bayyana, ni kuma na alƙawarin zan danna ku a kotu dan uwarku, wallahi sai na kai ku kotu, kuma in na kai ku kotu ku kan hukuncin rataya ne ma akan ku, wallahi sai an rataye ku. Kuma ku karamin yayi, duk da a cikin waɗanda daga suna yin maganganu akwai wanda ya ce wai kin masa barazanar kisa ko, ni ki mun barazanar kisa dan uwarki, wallahi kina kan gadon ki zaki da na kwankwasa mata, na kwankwasa gefen ta dan uwarki na tashe ki, domin sai na nuna miki ni na shirya, in kin isa ke kin isa ya ce ni ki mun barazanar kisa in kin isa, ki gani da ke da waɗannan da kuke iskancin kuke mutane barazanar kisa, ni kuma ni in kuka mun wallahi zan neme ku dan uwarki, in tsafi kike ji da shi sai na nuna miki baki iya wallahi, ba inda kika ji a tsafi, karamar yar iska ce ki da kike kasa fitowa fili ma ke fito da fuskar ki a gani. Malaman da kina zagin su kina ci musu mutunci suna daga miki kafa suna rabuwa da ke, dan uwarki su waɗannan shekarun su ne, girman su ne, mu kuma kankantar mu ce, in ya ce ke mu zuba mu da ke wallahi sai mun miki zigidar a kasuwa, kuma za mu yi maganin ki in Allah ya so ya yarda, wallahi mu ne nan, domin dama Bahaushe ya ce karan bana shine maganin zoman bana, kuma Bahaushe ya ƙara cewa mai laya kiyayi ne zamani, wallahi sai mun yi maganin ki, sai mun ga uban da ya daure miki giddi. Da wannan a ƙarshe nake kira ga gwamnatin tarayya, musamman ɓangaren Bola Tinubu, wannan matan duk cin mutuncin da take wa malaman arewa
da sarakunan arewa tana fakewa da Yarabawa kuma tana fakewa da Bola Tinubu. To da farko shirin da bangaren su Tinubu suka yi shi ne ke ba mu sako a kwakwalwar mu, muna jin cewa kamar suna da hannu cikin abin da wannan matar take yi. Shirin da suka yi, domin ya kamata su Tinubu, bangaren Tinubu su fito su barranta da abin da Kaltuma take yi. Shirin su ya nuna cewa da gaske ne Kaltuma tana tare da su suke sa Kaltuma ta ci mutuncin mutanen mu, manyan mu na arewa da sarakunan mu waɗanda su ne gatan Tinubu. Wallahi su ne gatansa, domin da manyan arewa da sarakunan arewa da basu zama gatan Tinubu ba, da yanzu yana can ma hawan jini ya make shi, ba san halin da yake ciki ba, domin ba zai ci zaɓe ba. Domin a lokacin da mutanen mu na arewa suka yi maka gata ka ci zaɓe, a lokacin da Kaltuma take ci musu mutunci, kuma aka kasa samun wanda daga fadar shugaban kasa da sunan Bola Tinubu zai fito ya barranta da Kaltume. To kin fitar ku shi yake nuna abin da Kaltuma take da hannunku a ciki. Kuna sanne take mana haka, take cin mutuncin malamanmu da manyanmu, dole sai kun taka, sai kun fito kun ce mana ba ku tare da ita. Domin yin shirin ku yana nuna cewa Kaltuma din nan abin da take yi kuna jin daɗi, balma muna zargin wataƙila kun sa ta ne ta ci mutuncin mutanenmu na arewa, ta ci mutuncin sarakunanmu, ta ci mutuncin malamanmu, ta ci mutuncin mu gaba ɗaya. Amma in kun fito kun barranta da ita, kuka nuna ba kwa tare, to shi yake nuna cewa Kaltuma iskancin da take ita kadai. Amma wallahi barinta da wannan shirin da kuka yi yana isan mana da wani sako. Ko dai ku fito ku barranta, ko kuma shirin ku ya nuna mana cewa ku kuka sata. Wannan shine gaskiyar magana, ba kuma wanda ya isa mu koyi ma wannan magana da take cikin wannan kenan. Sai abu na ƙarshe wanda zan yi magana akai, akwai bayan Allah da suke kokarin taimaka mutane wajen tattara tallafi, wajen idan ibtila'i ya samu mutum su yi kokari wannan tallafin ya same shi. Akwai sanannun mutane waɗanda zan kawo sunansu, waɗanda musamman mu nan a arewacin Najeriya, waɗanda su muka fi sani musamman a ɓangaren TikTok. Duk da ba wata hamshakiyar ƙungiya ce da su ba, amma dai waɗannan mutum uku kusan duk mutumin kirki ya yi suna, ko kuma ce duk mutanen kirki sun san su da sun yi suna akan wannan harkar ta taimakon mutane. Na farko akwai wani bawan Allah, ban sani ba ko mutumin Maiduguri ne, da ake ce masa Umar Weda. Umar Weda lalle ya yi suna wajen taimaka mutane, wato ba zan iya kirga a daga wata 2 zuwa yanzu adadin mutanen da naga Umar Weda yana kokarin taimakon su ba. Balma a kwanakin nan akwai wani masallaci da naga ana nuna wanda Umar Weda yana kokarin neman taimako a gina wannan masallacin. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sai mutum na biyu akwai Ali Tallafi, wanda a garin Maiduguri yake, wanda kamar yadda mutane suka sani, shi ma duk sanda aka nuno shi, ko in ce duk sanda kuka ga hotonsa na 1 na 2 zuwa na 3, za ku ga a hotuna guda 3 da zai saki, ko a bidiyo 3 da zai saki, ko 5, za ku ga guda 2 ko guda 3 gaba daya yana raba mutane tallafi ne. Domin abin da yake tabbatar mana da haka, kuma muka tabbatar da wannan, domin daga nan Abuja akwai kungiyar da ni na san kungiyar, kuma ina tare da masu kungiyar waɗanda sun tura masa tallafi daga nan Abuja, kuma mun ga sun gani, sun tabbatar mana da sun ga ya raba ta waɗannan tallafin. Kuma kafin nasu su wannan kungiyar Ali Tallafi mun gani, mun shaida, shi yasa mu muka yi taskiyar cewa waɗannan kungiyar su bashi zai raba wa jama'a. To kaga tunda wannan ibtila'in ya faru a Borno, Ali Tallafi yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kokari wajen taimakon mutane, wajen an tura masa abin da aka tura masa, ya kokari ya bawa al'umma don su ya rage musu raɗaɗi na halin kunci da suka shiga ciki. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sai na uku, wanda shi ma duk da an dan samu dan takaddama kwanaki a kansa, shine Aminu J Town. Ko shakka babu, Aminu J Town shi ma ya ce da tuta, domin ana rintsin lokacin da ake waɗansu suke surfa masa zagi, a lokacin ya ɗau 600 da wani abu ya tafi ya taimaka wa wani yaro a Katsina da bashi da lafiya, wanda a lokacin an nuno shi gashi da yaron a jikinsa, wanda iya sanya yaron nan, yanda yaron nan yake a bushe bai da lafiya, iya ka sanya shi a jikinka ma kurun wani jin kai ne na musamman. Domin wallahi wani kono za a bashi, wannan yaron da Aminu J Town ya ɗauko ya saka a jikinsa, ya rike shi, aka masa hoto da shi, yake nuna duniya gashi ya kawo 600 gidansa yaron nan, iya wannan kurin wallahi ya isa kurin ai masa jinjina. To saboda haka ba na ce su kenan ba, amma waɗannan mutum guda 3 su ne kusan suka fito fili, waɗanda suke kokari na taimakon bayan Allah. Duk da ko shakka babu muna cin karo da bidiyoyi waɗanda ake surfa musu zagi, kuma ake zargin su da cewa in an